ita take ba wa masana'antun guidelines na yaya za su saki gurɓataccen ruwansu ko gurɓataccen iskansu zuwa cikin muhalli. Dole sai sun samar da abin da zai kare muhalli daga gurɓata. Ta farko kenan. Ta biyu akwai EIA Act Cap E12 LPN 2004. Wannan ita ta shafi dukkan wani abu da ya shafi muhalli da kuma me za a gina a cikin muhallin na masana'antu na industries da suke gurɓata muhalli. Ita ce dokar da take ba su damar ginin ko kada su yi ginin domin kada su cutar da muhalli ko kuma su yi ginin yadda ba za su cutar da muhalli ba. Ta biyu kenan. Ta uku akwai Harmful Waste Act Cap H1 2004. Ita kuma wannan ita ce take kula da wato shara wadda take da matukar cutarwa, kamar irin sharar da ake fitarwa daga asibiti ko sharar da ake fitarwa daga masana'antun da suke sarrafa manya-manyan karafa waɗanda suke cutar da muhalli kai tsaye.